yadda nake son ki ni ban da rasa ki ba a rayuwa ta ba gwara ba da son miliyan biyu. Ce ne ƙarya kake yi, ce ne mata ƙarya kake yi. Yawwa to da shegen kunnuwan ka kamar an liƙa ɗan bagalaje. Kai ka san miliyan 10 kuwa? Ka ji a yarinyar ma billahi lalle na je na karya ta na aske wa magen gidansu gashin baki. Na kona makarantar su billahi lalle. Baby. Za ka iya rabuwa da ni ba saboda miliyan 100? Ke miliyan 100? To wallahi na ganki kamar turmi. Billahi lazi rabuwa za mu yi da ke akan miliyan 100. An na ce muke amma wallahi munafiki ne ni. Da gudu da. Amma na banki kenan ban muke wani sharri ba. Shekara 10 muna tare amma za ka ai wallahi ko tare aka haife mu akan miliyan 100 rabuwa za mu yi da ke.